Ni matsala ta da shi kawai saboda yana ganin mu a gari sai ya tawa mutane ƙaryar dawa. Bayan nan ba da daɗewa ba nan aka zo aka baje mana shi ba. Ina nan lokacin nan ba. Ina nan. In fa an je filin farauta an ce sai fa in an yadda kan bushi yake. Ai satin sa ɗaya dawowa nan da an jima za ka na taɓa ne an garanta shi duk kusan iya kwan ice ba ya mana kwan ice yana yawo ala yana nuna mutane ya mana wai shi kamar wani waye inda ka ga irin ƙaryar da He shock you. He shock you. yana zuwa nan a yanzu lokacin zuwan shi zai zo an gaya mana me yake faruwa idan an je can dajin ma gaskiya ne ne. da wani kirki ne Yaro kama gada ka gaddama. gashi nan ma yana zuwa ni shi nan ga to ni gaskiya ta yin tafsiri da ni ba ma ji fituwa muke da Okay, ka tafi. To shikenan. He shock you. Gafara, dawadi, Allah ya biya. Ba a shiga dawa don karya. La ilaha illallah. Yaro biyo ke shiga wahala. Yaro biyo ke taka kaya. Na gode. kuna nan abadalla ko kuma ta yan dautu gurin Tofa. ta yi abadalla muna can ajejin Eh. ne dai na buɗa daga Kai. zakin ya ganda guduwa yake Allah. Dan Allah. agogo shekara ta na kurkuwa mata zafin banza zafin mutu mu da kan munan da wuya kai sha'e wata kura da ta ganda wata gudawa da ta yi kai in an da ta sakare zafin ya kawo Dawa dai ka dangare. May God not allow them make them kill you. But we hope another day beat them.